yana da santsi bai da wani ƙarfi sosai. Okay. Tana Okay. shine abu a cikin ruwa an ka zuba mai ruwa sai ya mutu tana Eh? Talatalai, Suna talo a jimilla kenan? tolotoloi. To jama'a, barkanku da dawowa wannan shirin namu mai suna Hausa bakwai. Yau kuma mun zo muku da wani sabon tambaya kamar haka. Menene shi? Ku biyo mu lungu da saƙo don mu je mu samu amsar wannan tambayar namu. Sai mun dawo. Tuminaya, Lafiya kalau. me sunanka? Sunana Aliyu. Aliyu ga tambaya. Ina ji. Me sunan kaza a jimilla? Kaji, Akuya, akuyoyi, agwagwa, agwagi, talotalo, tolotalai. Kun gani ko? A'a, dale shi. eh? Talatalai, Suna talotalo a jimilla kenan? tolotoloi, Talotolai. tulatalai. To mun gode. Ya ne? lafiya kalau wallahi. Me sunan kaza da a jimilla? A jimilla Eh, kaji kenan, agwagwa, agwagi, akuya, akuyoyi, talotalo, kulukulu, talotalo. kulukulu. Kun gani ko? A'a, dale shi. Su ne a jimilla kenan. Kulukulu. Kulukulu. Mun gode. Mutumin na ne? Lafiya kalau wallahi. Ya abubuwa. Lafiya kalau wallahi. Me sunan naka? Sunana Muhammad Tasiu aka Mr. Tas. Ok, to ga ɗan tambaya gurguje. Ina jin ka. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa. Wani abu ne wannan? Abu a cikin ruwa Eh, kuma aka zuba mai ruwa aka zuba mai ruwa sai mutu. confirm. Shi abu a cikin ruwa aka zuba mai ruwa sai mutu. Ruwan kawai. Wasu magana rantsuwa a nan. Ruwa kuma? To me a cikin ruwa za a zuba mai ruwa ya mutu? Ban ba ruwan kawai. No understand wallahi. Wani irin ruwa? Shi ruwan kai wannan tambayar lagawa. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba ma abun ruwa yake mutuwa. Wani abu ne wannan? Shi abu a cikin ruwa ka zuba mai ruwa sai mutu. Eh, Kai an haka zuba ba tana ruwa yana mutuwa? tana ne? Wannan fadare yin wayo ne. Amsa ke kenan tana? Tana ne. Yawa da an ka juya mai ruwa ka sai ruwa kamar bokiti ka juya mai tana. Zai mutu kawai. Kana ruwa. Ok, amsa ke kenan tana. Tana. Me yasa ka ce tana? Saboda shi yana da santsi bai da wani ƙarfi sosai. Ok, ok. Shi ne abu a cikin ruwa an ka zuba mai ruwa sai ya mutu tana yin. Mun gode. Alaikum salam. Sunan ka za mu iya sani? Sunana Jamilu Isiyaku. Jamilu Isiyaku ga tambaya gurguje. Allah samu. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? Na'am. Wannan abu da kake tambaya ina tunanin kwanda ne. Kwanda. No understand wallahi. Me yasa ka ce kwanda? Saboda kwanda a ruwa take rayuwa amma in ta fito fili aka zuba mata ruwa ta mutu. Aka ce abu ne a cikin ruwa. Tana cikin ruwan. In aka zuba mata ruwa kuma take mutuwa. Ok, a cikin ruwan tana rayuwa. Kuma an zuba mata ruwa take mutuwa. Gaskiya ban gane wannan ba. Kana ruwa. To shi kenan mun gode. Mutumin na ne? Wallahi alhamdulillah. Za mu iya sanin suna? Sunana Tasiu Ahmad. Ok, Tasiu ga tambaya. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? Abu a cikin ruwa aka zuba mai ruwa yake mutuwa. Tana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana? Me yasa ka ce tana? Abin da yasa nake tana. Ita kanta ita kadai ma tana takurewa a haka.
amma kuma an ce in aka zuba mata ruwa ne suke mutuwa. In aka zuba mata ruwa ko tana cikin ruwan ka zuba mata ruwa tana mutuwa. To ƙarya ne. Ita tana. Ko? Watan tana in tana cikin ruwa ka zuba mata ruwa tana mutuwa. Tana mutuwa. To a kake da suna Arkeli kake ko ban Mali? Amsar ka kenan tana. Sana kenan. Haka fa. Mun gode. Mutum ina ya? Me ya sunan naka? Sunana Ahmad. Ahmad ga tambaya. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? Kainuwa ne. Kai! Dakata da Allah. Me? Kainuwa ne. Kainuwa? Me yasa ka ce kainuwa? So na san ana ciro ta a cikin kuma sa mata ruwa ta mutu. Amma baka ji tambaya na ba? Na ji tambaya. Na ce abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa, abun a cikin ruwa yake kuma aka zuba mai ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? To shi kainuwa me ne ba cikin ruwa yake ba? Gaskiya ne uga. Amma ka ce ana fitowa da ita waje. Subhanallah. Amma wannan kuma ba fitowa da ita waje. Gaskiya wannan tambayar na kafar biya. You can never. Gani ko? Dale shi. Amsar ki kenan ya fi karfin ka? Gaskiya ba karfi. Mun gode. Ya ne? Lafiya kalau. Me sunanka? Shamsuddin Abubakar. Shamsuddin ga tambaya. Allah ya sa na sani. Ina so ka babbanta min baccin makaho da na mai ido. Da na mai ido? Baccin makaho da na mai ido. Bambancin su. Baccin makaho da na mai ido. Dandan. Ido mana. Ido. Ido me? Ido shi makaho ba zai iya gani ba. Shi ko mai ido zai iya gani. Yana bacci mana. Ok, shi mai ido yana bacci yana gani kenan. A bai gani. Akwai ƙarin bayani da nake so na ji a bakinsa. To an ce ka bambanta mana baccin makaho da na mai ido, ko baka ji bane? Ji. Ji kaman ya. An ce baccin su ya yake? Bambanci. Shi makaho idan shi dama a rufe take. Makaho kenan. Shi kuma wanda ba makaho ba in zai bacci idan shi a rufe take. Ok, shi makaho kana nufin ko da yaushe a bacci yake kenan. A shi ba a bacci yake ba. Yana yawo amma sai da sanda. Maganan bacci yake ba maganan yawo. Maganan bacci to. Baba Abashi, kana dan musulmi? Ka iya ni da abin da na sani. Har yaro ne kai. Mutum ina ne? Na biya lau. Sunan naka zamu iya sani? Chakwa. Chakwa ga tambaya. Ina jin ka. Idan za a kira akuyoyi, idan za a kira akuya da jimilla ya za a kira su? Akuya mana. Rufe mun bai. Kamar in akuya suna da yawa wani suna za a kira su? Akuyoyi. Idan kaza ne fa? Kajinaye. Idan talo-talo kuma? No understand wallahi. Taloli. Kamari kawai. It is finished. Mutum ina ne? Wallahi lafiya wallahi. Ya gida ya kasuwa? Alhamdulillah. Ga tambaya gurguje. Allah ya samu ya amsa. Ya wato, abu ne a cikin ruwa. Idan ka zuba ma abin nan ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? To. Dandan. Idan aka zuba ma abu ruwa. Abin na cikin ruwa. In ka zuba mai ruwa yake mutuwa wani abu ne wannan? Zan iya cewa something irin kada haka. Kamari kawai. Okay. Kada. Yes. Me yasa ka ce kada? Sai da shi ne yana at any time zan gan shi a cikin ruwa. Kowane lokaci za ga wani zuwan na fitowa, wani zuwan kuma zai gani fitowa, wani zuwan dai za ga shi yana dan suguwa da haka, sai ga gan shi na nan haka. Sai sa nake sai yasa na ba da karfin cewa shi ne haka. Okay, kada to kuma aka zuba mai ruwa yake mutuwa? You can never, you know you cannot make it. Ruwa. In aka zuba mai ruwa yana mutuwa. Kai. Gaskiya. Ban san wannan ba.
Ai ko akwai matsala. Baka sani ba? To mun gode. Mutumin ya? Allah lafiya lau. Ya kasuwa? Kasuwa mun gode Allah. To ga tambaya gurguje. To Allah sa na sani. Menene jimillar akuya? Jimillar akuya? Na kamar ya ba? Kaman akuya in suna da yawa me sunan su? Idan suna da yawa? Tumakai. No understand wallahi. Kaza? Ban san wannan ba. Baka san kaza ban suna da yawa? Ban san kaza ban suna da yawa ba. Agwagwa. Agwagi. Talotalo. You are a failure. You can never make it. Ban san wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka san talotalo suna da yawa ba? Ban san talotalo suna da yawa ba gaskiya. You know you cannot make it. Ka gwada. Talallika ko? A kake da suna Arkeli kake ko ban mali? Talallika. To mun gode. Wala ya aiki. Alhamdulillah. To ga tambaya gurguje. To masha Allah. Menene jimillan kaza? Jimillar kaza? Kai gaskiya ban sani ba. Ai. Dakata da Allah. In kaza suna da yawa. Kaji kenan. Akuya. Awaki kenan. Kwado? Kwaduna kenan. Talotalo. To gaskiya nan akwai kura ciki ba ya karama ba. Ai ko akwai matsala. Talotalos. Wallahi ka iya bakin ka. A da Allah. Talotalo. Yes. To mun gode. To jama'a, barkanmu da dawowa wannan shirin namu. Mun ji amsoshin mutane daban-daban, wannan ya ce kaza, wancan kaza, wannan kaza. Idan ka san amsar, rubuta mana a comment section. Sannan kar ka manta ka mana subscribe, ka danna ƙararrawa don samun notification na shirin namu na gaba.